Me yasa kike so ki rabu da ni? Me yasa kike so ki raba rayuwata da taki? Shin me yake faruwa? Adam. Na'am Balaraba, ina sauraron ki. Na tsane ka. Ba na son kasancewa tare da kai. Saboda hakan zai iya ja maka mutuwa. Balaraba. Zan mutu saboda ke. Tuni ko zan yi fata don ga wannan rana saboda ke a ce zan mutu. Don Allah don Annabi ka rufa min asiri. Kada ka sanya su maimaita min kaddara ta. Ina zaune da kowa lafiya a garin nan. Da Allah rufe mana baki. Uban wa ya kawo ki cikin gidan gulma? Ke Sadiya, kar ki sake rana baci ba. Tabbas sai an yi wannan auren ga miki. Wani za ka samu kawai ka haɗa ta da shi a yi mata aure ta tafi can ta zama ta a ɗakin mijinta. shiga kunci a rayuwa sanadin ƙazafi. Hello boss, mugu ne a kan layi. Wannan yarinya tana hannuna yanzu haka. To ya kace so a yi da ita?
a tura ta ko kuma a bata. Shege boss. Hada ta ka cika ta mu. Amma dai ka san akwai kudin gadi ko? Yadda ka ce haka za a yi. Ina cika. A haɗa baki da mutum a zo har gida a tafi da yarinyar. Mai gida kai haƙuri, ka san yadda nake kula da yarinyar nan, ba za a haɗa baki da ni a tafi da yarinyar nan ba. Ba wani abin da zaki gaya min dan ba ke kika haife ta ba. Kin bari an tafi da yarinya kawai. Sai duk yadda zaki sai kin fito da yarinyar nan. Yadda aka haɗa baki da ke aka ɗauke yarinyar nan, haka zaki je ki nemo min yarinya ta duk inda zaki. Na tambayi yaron ya ce shi wallahi ba shi yasa aka tafi da yarinyar nan ba mai gida. Ba shi ya turo ba, amma kuma an ganta. Ba a ganta ba. Da ke aka haɗa baki duk aka yi wannan. Mai gida ta ya za a fara haɗa baki da ni a tafi da wannan yarinyar? Wannan yarinyar na ɗauke ta tankar kamar ni na haife ta. Tamkar kamar ki kika haife ta. Duk yadda za ki kya neman wuri, duk yadda za ki sai kin nemo ta. Babu wani abu da za ki gaya mu. Na shiga uku. Inna lillahi, na shiga uku, wannan yaron ya cuce ni, ba san halin shi haka yake ba. Ni yanzu ya zan yi in je in fara neman yaron nan, ban san inda gidansu yake ba. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sani, Hassan isa da kira ka wato Sani, a kaf garejin nan babu wanda ne da hankalinsa da nutsuwarsa sama da kai. Shi sa na zaɓe ka don ka zo mu zauna mu tattauna wannan matsalar dangane da abin da yake faruwa a wannan garejin da kanan ɗan uwanka a mutum aiki da haidar. Ina so in ma tambayi guda iya mu'amala da haidar babu wani abu da ka sani dangane da haidar na aikata shi gaskiya wani abu da sabanin gaskiya dai iya zamana da haidar ba zan taɓa caga wani abu da na san cewa ya yi mana ni kai na abin ya ban mamaki amma ban taɓa tunani zan ce ma ni da ido na ko a labari tunda ka ga dai ko da shi tare da shi duk inda kusan zai sa ka fasa muna tare da shi dai a cikin gwamnati har mu tashi ku tafi gida babu wani guri da ya taba cewa ka raka shi ko kuma kai da tunanin ka ce yau bari da raka ka guri insha Allah kuma da ke hasali ka san shi ya darma da mun tashi daga aiki mafi yawanci idan za mu tafi gida ma gaskiya wani zubin yakan ce mu akwai inda zai ci to sau da dama mun tashi daga aiki ba tare muke kuma ni zan tafi gida so ina yan sabgogi na zai ce akwai inda zai ci to daga nan ya tafi gaskiya sai da inda da karfin ya damu ko kuma in mun waya da shi wannan shi abin da kuma oga ma akwai abin da nake mamaki mafi yawanci na san haidar mutum ne wanda ba ne da biyu marasa kyau duk da cewa ka sai ta rayuwa jarabta ce Allah kan kama ita ko ka shirya ko ka shirya amma dai ni kaina abin ya ban mamaki a irin abin da ake ana zargin da shi da shi ko abokanai bai da su wanda ya ce masu ko a cikin majalisa ko a unguwa ka dinga zagaye har ka samu wani ƙarin bayani dangane da abin da yake faruwa da haidar insha Allah zai kokarin haka insha Allah Allah sa ka ba da wannan insha Allah ko gura wajen wasu ya zuwa dan gura zuwa ka mutu da kuma shi da ko a wani hali insha Allah sai dai kawai dai a gida na so ji kai na wallahi ba na ta abin da yake zama da sama sai ka san turka da rayuwa Allah ya sa mutane kawai shi kenan sare na gode na kai kuka gun kawai
Haba baiwar Allah. Me yasa kika yaudare ni? Kika kawo ni inda za a cutar da ni. Ai ni ban miki komai ba, aiki na nake yi. Ta haka mene miki? Wanda abinki. Ba aiki na bane? Aiki na fa aka yi. Amma me yasa kika ce Haidar ne ya aiko ki? Ke fa mace ce. Me yasa zaki min haka? Ke kika ce Haidar ne ya turo ki. To ina Haidar din yake? Ke wallahi kin fiye zance wallahi. Safiya, kin gama aikin ki zaki iya tafiya. Amma fa kada a cutar da ita ba. Me yasa kike tunanin zan cutar da ita? Abin da yasa na san boss in burinsa bai cika ba yana iya sawa a kashe ta. Kina da asara ne idan hakan ta kasance? Babu. Ki je kawai sai kin ji ni. Amma ki kashe wanki. Wadan kin gane. Sai na ji ka. Yau na shiga kunci a rayuwa sanadin ƙazafi. Allah sarki na roƙe ka yayin damuwa ƙazafi. A fito min da 'yata! Nace a fito min da yata, daman yaron ki ba mutumin kirki bane. Ina Haidar din yake fito min da yata duk inda take yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ku bai wa Allah daga ina zaki shigo ba sallama ki zo ki tafa man masifa. Ni ta ina ne Haidar ta Inna lillahi. Ni ce nan maman Aisha wanda Haidar ya sace ta. Ke yanzu aka kika san cewa Haidar shi ya sace miki yarinya. Ta yaki kin ganshi ne? Amma ina ya kaita ni da yau sai an fito min da yata daga nan zuwa yamma. Haka kullun ki shigo ki kama masifa ki ce ya san abin da kazafi ne kawai ba wani abu ba. Tunda ba gani kika da idan ki ba. Don wallahi ba zan lamunta ba. An ko ba fito min da yata ba za ki ga abin da zai biyo baya yau. Haba da Allah ki bani ma da abin da ya ishe ni ma ya ishe ni sai kin zo ki tayi min da hawan jini. Haba malama. Wallahi yayi bai san inda Aisha take ba. Irin soyayyar da yake nuna mata ba zai cutar da ita ba. Ni dai a maida min da ƴata na baku daga nan zuwa yamma. Idan ba a maida min da ƴata ba za ki ga abin da zai biyo baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wata irin masifa ce da bala'i. Maryam. Labaran rana. A yau za mu faro shirin namu ne da wata babbar kotun jiha mai lamba 103 da ke zamanta a unguwar Rangaza, inda mai shari'a Zainab Salisu Abba ta aike da wani matashi mai suna Nura zuwa gidan gyaran hali. Tun da fari dai wannan matashi mai suna Nura ana zargin sa ne da aikewa wata yarinya. To wannan kenan. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar nan ce ta baza komarta domin neman wani matashi mai suna Haidar, inda take neman shi ruwa a jallo. Tun da fari dai wannan matashi mai suna Haidar ana zargin sa ne da aikata kisan kai sannan kuma da yin garkuwa da budurwarsa mai suna Aisha. Kwamishinan rundunar 'yan sandan jihar nan ya ce Haidar ba zai tsira ba, duk inda ya shiga a faɗin jihar nan za su kama shi. To wannan kenan, duka-duka ƙarshen labaran namu kenan a wannan rana. Nura, wallahi ina shawar da kai maza ka gaggauta rabuwa da wannan yarinya. Ka ji dai abin da yayin ta ya faɗa mu. Ka ji abin da ce kuma ka san wanda aka kama irin wannan yanayi me yake kasancewa. Wallahi ka gaggauta rabuwa da wannan yarinya.
shawara da ke baka kai abokina ban so abu ne zo ya taɓa lafiyar ka ba. Dan kashe ga mun shiga a lafiyar take maza ka rabu da ita. Wani ita ce shawara ta a gare ka. Tale kan ma ya rabu da ita, zai ji a jikinsa da kansa, rabu da shi. A'a ni abin da yake daure min kai. Wai yaushe Haidar ma ya shiga kungiya asiri. Amma abun mamaki san da zai shiga faɗa ma zai shiga. Ai ba sake za ka yi ba zai shiga. Haka nan kawai ga tare ya shiga. Gaskiya abun duba. Yanzu dai shawara ta rage daga shiga rijiya. In za ka rabu da ita kanka, in ba ka rabu da ita ma kanka. Yanzu dai shawara ta rage gare ka. Yanzu abin da zai faru. Bari na tashi da rijiya gaskiya na ɗauki shawara. Bari na tashi da rijiya. Allah ya yake kasancewa kawai gwanta san wani ma rabu da yaci. Kenan, baran ta gida zan ka samu sai gida. Haidar. Umma. Menene haka daga ina kake kuma suwaye suka biyo haka? Umma ku yafe min umma ki haƙuri umma. Umma ki yafe min ki haƙuri umma. Umma ki yafe min azar ta faɗa kaina umma ban sanya zan yi ba. Me faru haka? Ka shigo da gudu haka me yake faruwa? Maryam ku yi haƙuri. Idan na bari suka kama ni kashi ni za su. Maryam ga umma ne ki kula da ita Maryam. Yaya, ba abin da zai same ka sai alkhairi. Yaya, ba abin da zai faru. Yaya! Yaya! Ina mahaifiyar yarinyar take? Tana ciki. Ladi. Na'am Ladi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balaraba, me yasa kike so ki rabu da ni? Me yasa kike so ki raba rayuwata da taki? Shin me yake faruwa? Adam. Na'am Balaraba, ina sauraron ki. Na tsane ka. Ba na son kasancewa tare da kai. Saboda hakan zai iya ja maka mutuwa. Balaraba, zan mutu saboda ke? Tuni ko zan yi fata don ga wannan rana saboda ke a ce zan mutu. Don Allah don Annabi karfa mu. Kada ka sanya su maimaita min kaddara ta. Ina zaune da kowa lafiya a garin nan. Allah rufe mana baki. Uban wa ya kawo ki cikin gidan gulma? Ke Sadiya, kar ki sake rana baci ba. Tabbas sai an yi wannan auren ga miki. Wani za ka samu kawai ka haɗa ta da shi a yi mata aure ta tafi can ta zama ta a ɗakin mijinta.